Rahama Sadau dai ta aure, amma mutane da dama dai suna ta tsokaci akan wannan auren da ta yi. Wasu mutanen dai a cikin kafafen sada zumunta suna ta maganganu akan bikin Rahama Sadau na cewa wai ba su san wane ne mijin nata ba, su dai sun ga hoto biyu ne yake ta yawo kuma kowanne namijin daban. Inda wasu suke so a bayyace musu wane ne mijin nata, wane ne ya aure ta, kuma wa ta aura daga cikin wannan mutane biyun. Wanda har ma wasu daga cikin matan Kannywood su ma ba su bar Rahama Sadau ba, wasu kuma daga cikin matan Rahama Sadau sun taya ta da farin ciki, sun kira ta sun taya ta da farin ciki, sun taya ta da murna bisa wannan aure da ta yi. To ko kun san me yasa Rahama Sadau ta yi aure? To kafin mahaifinta ne ya rasu, ya riga da ya bar mata wasiya, ya kira ɗan uwanta ya gaya masa ya tsaya tsayin daka har sai ya ga Rahama Sadau ta samu miji na gari. Inda kuma Rahama Sadau bata bar wannan maganar mahaifin nata ba, kullum za ta tuna da mahaifinta, sai ta tuna da wannan wasiyar da ya bar mata na ta tsaya ta yi aure, komai lokaci ne. Gaskiya dai anan Rahama Sadau ta yi biyayya ga mahaifinta, wanda a wannan lokacin har yanzu tana tashe a cikin Kannywood ana yi da ita, har ma da wajen Najeriya tana tashe, tauraruwarta tana haskawa, amma duk ta ajiye wannan abin da kuɗin da take samu ta bi biyayya ga mahaifinta. Wanda a kwanakin baya dai idan ba za ku manta ba, a cikin tashar Hadiza Gabon ita ma dai ta yi hira da wata wadda ta yi tsufa a cikin Kannywood, ta ce a lokacin nata da take tashe a wancan lokacin ita ma mutane da dama dai samari sun zo mata da aure, ita kuma tana ganin tana tashe a wannan lokacin ba za ta tsaya ta yi aure ba, wanda a yanzu dai Hadiza Gabon ta yi hira da ita, wanda wannan jarumar ta ce a wannan lokacin da take tashe babu irin kalar samarin da ba su zo mata da aure ba, amma ita ta ƙi. Kuma yanzu ta ce gashi yanzu a cikin Kannywood ɗin ma gaba ɗaya ba a santa ba, ba a yi da ita. Inda ta ce ma har da ta kwanta wata rashin lafiya sai da ta yi kamar ta mutu, babu wanda ya zo inda take, daga ita sai ƴan uwa in zame muku izina, duk abin da kuka yi da duk fim ɗin da za a yi ko shooting ɗin da za a yi zai wuya ba a sa da ni a ciki ba, amma yanzu fa gashi nan ba ma a ta ni a cikin Kannywood ɗin, wanda har ma in na je gurin ƴan uwana jarumai wasu ƙyamata ta suke. Idan ba za ku manta ba dai Rahama Sadau ta yi shura sosai, wanda har ma an daɗe ana yi da ita. Da ita dai wannan Rahama Sadau a cikin jaruman Kannywood ta yi abin da wata jaruma ba ta taɓa yi a ciki ba. Inda Rahama Sadau dai in ba za ku manta ba har Indiya ta je kuma ta yi shooting, aka yi fim da ita. Ta koma ma rayuwarta gaba ɗaya a ƙasar Indiya a gurin fina-finai. Duk da wannan ɗaukakar da Allah ya mata, amma duk ta ajiye wannan abin ta zo ta bi maganar mahaifinta, ta cika masa alƙawari. Wanda a lokacin da aka sanar da Rahama Sadau lokacin da mahaifinta ya rasu, gaba ɗaya duk jikinta ya sanyi na ganin cewa ta rasa babban bango. Sai dai kuma ba kowa ne ya san zafin mutuwa ba, sai wanda ya rasa ɗaya daga cikin iyayensa, wannan to a lokacin tabbas ya san zafin mutuwa. Inda Rahama Sadau dai a gurin jana'izar mahaifinta, duk da ta jagoranci ita ma sallar tare da ƙawayenta, duk jikinta ya sanyi, har ma da wannan ƙawayen nata wanda suka yi sahun sallar a gurin jana'izar mahaifinta. Inda a yanzu haka dai Rahama Sadau duk da wasiyar da mahaifinta ya bar mata, ta cika umarninsa, wanda ta haɗa kan ƴan uwan nata, duk abin da za su yi sai sun shawarci junansu tare da mahaifiyarsu. Tabbas dai haka ake so a gida idan aka rasa mahaifi ko mahaifiya, to ya kamata a ce ƴan uwa su tsaya su haɗa kansu, domin babu wanda zai ce musu ku yi bari na bari, sai ba ku haɗa kanku ba. To Rahama Sadau dai wannan dangi nasu dai a haɗe yake, inda ma za ka gani gaba ɗaya yawanci kamanninsu ɗaya da Rahama Sadau da ƴan uwan nata maza da mata. Allah Ubangiji ka sanya albarka a cikin wannan aure Rahama Sadau. Kuma dai jarumai ya kamata dai ku yi hattara, dukkanin wata jaruma ta zo ta yi aure ta bar wannan harkar tata. Abin da ka samu dai a gidan duniya ne za ka bar shi, ka je kuma ka tar da Ubangijinka. Yanzu nan mun sauke odar abaya, Egypt da Dubai, har ma da jallabiya ta maza. Da mai sayan ɗaya ko sayar zai iya mini magana ta lambata da ke kan profile ɗina. Na kuma za ku ji daɗin kasuwanci